Jama'a masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da warhaka, sannan barkanmu da arzikin sake saduwa a cikin wannan cibiya ta econometrics a cikin harshen Hausa. Abinda zamu duba mu gani shine yau zamu yi abinda ake kira ordinary least squares, wanda muka fi sanin shi da OLS. Shi wannan OLS shi pure long run model ne. Shi long run model ne, yana bada bayani ne akan long run analysis, baya bada bayani akan short run analysis. Kuma kafin ya zamana kayi OLS akwai wasu abubuwan da ya kamata ka duba. Ma'ana daga unit root test ɗinka dole duka variables ɗinka idan ka unit root test su zamana sun kasance stationary at level. Stationary at level meaning yanda zamu ce shine dole su zamana suna I0 shine ake nufi da stationary at level. Dukkan su sai sun zamana suna stationary at level kafin ya baka daman da zaka yi OLS. A wasu lokuta ko a wasu fefofi zaka ga wasu sun yi amfani da OLS, wasu ba tare da sun yi unit root test ba, wasu kuma sun yi unit root test amma kuma ba su duba wannan condition din, suna neglecting din shi, ba su lura da shi. Sai kaga kawai sun yi shi, misali data sun su gaba daya sun zamana at first difference, sai kaga mutum yayi OLS, wanda kuma wannan abun kuskure ne gaskiya. A yanda ya dace shine dole su zamana suna stationary at level kafin ya baka daman da zaka yi wannan OLS. To zamu assuming cewa duka variables mu da stationary at level, so zamu yi OLS. Abinda zamu fara shine dole zamana mun tantance wanne ne dependent variable din mu, wanne ne kuma independent variable. A wannan kesin da ku ga log of GDP per capita shine dependent variable din mu, sannan kuma log of exchange rate da kuma log of crude oil price sune independent variable din mu. Yanda za mu yi mu ɗora su shine mu ce to sai mu yi clicking haka ba tare da ka buɗe defendant din ba, sai ka nemi shift key a jikin kwamfutanka, sai ka holding din shi, sai ka duba key da yake gwada sama da ƙasa, sai ka dinga danna na sama, zai dinga tafiya, sai maka highlighting waɗanda kake so, sai ka yi left click a jiki. Idan ka yi left click zai gwado ma wannan option open, sai ka tafi nan sai ka yi open as equation, ba as group ba, open as equation, sai ka yi clicking. Idan kai clicking zaka ga ya kawo maka tire haka, ya kawo maka wannan gaba ɗaya, ga dependent variable, ga independent variable ɗinmu, ga natural log, ga constant. Ko da constant ɗin bai zo a nan ba tsakiyar su ba, babu damuwa tunda dai yana nan a cikin su. Shikenan komai yayi daidai. Sai a duba a ga method ɗin nan da a ga LS yana nufin least squares. Shi wannan bare gwado maka ordinary least square ba, sai dai gwado maka least squares. Shikenan daga nan sai mu yi clicking OK. Idan muka yi clicking OK za ga result ɗinmu ya fito. Abin da yake gwadawa a nan shine za mu fara duba nan, za mu ga dependent variable yana gwada natural log of GDP per capita. Ga method, wani method muka yi amfani da shi, methodology kenan, shine least squares, ordinary least squares kenan. Ga date inda muka yi, ga time, ga sample, number of sample daga shekara 1982 zuwa shekara 2018. Yana gwada muna da observation data har guda 37. So idan muka zo nan za mu ga variables, ga coefficient, ga standard error, wannan abbreviation ne na standard error, ga t statistic, wannan t din yana nufin test statistic, ga kuma probability values. So za mu yi interpreting wannan, sannan za mu zo mu yi interpreting r square, za mu yi interpreting f statistic, za mu yi interpreting Dobin Watson test statistic. Bari mu fara da wannan. Idan muka lura za mu ga cewa natural log of exchange rate asset, wanda yake one of the independent variable, ya kasance positive and significant. Yanda zamu gane significant shine sai kai timesing nan by 100. In kai timesing by 100 zai sake mayar maka da 00. Ya gwada kenan cewa is stationary, is significant at 1%. Yana gwada wannan variable din is significant at 1%. To yana kai interpreting din shi shine sai ka ce to 1% increase in exchange rate will lead to an increase, tunda positive ne, will lead to an increase in the GDP per capita by 0.03 in the long run. In the long run. Dan sake maimaitawa. 1% increase in exchange rate will lead to an increase in the dependent variable by 0.03 at 1% level of significant in the long run. Shine yanda ake interpreting wannan kenan. Sai mu dawo wannan ɗaya independent variable, natural log of crude oil price. Shi ma za mu ga cewa is positive sannan kuma is significant.
yanda zaka interpreting din shi ma hanya ɗaya ce da wannan. Abinda zaka ce shine increase in 1 naira price of crude oil will lead to an increase in GDP by 0.26 at 1% level of significant in the long run. Yanda ake yin shi ma kenan. So mun gama explaining din waɗannan individual significant ɗaya bayan ɗaya wanda suke bayani akan dependent variable. Sai mu dawo R square. Idan mun dawo R square za mu lura mu ga, bari mu ɗauki number biyu bayan wannan decimal point. Sai mu ɗauki 84. To za mu ce to wannan 0.84 shine R square ɗinmu. R square dama tun farko tana gwada variation in the dependent variable wanda yake explaining by the independent variables. Variation in the dependent variable that is explained by the independent variables. Idan muka duba anan za mu ga cewa nan muna da 84 mun ɗauke shi, in muka yi multiplying 84 din nan by 100 za mu samu 84%. Ya gwada cewa out of 100 84% variation in the dependent variable which is natural log of GDP per capita can be explained jointly by the two independent variable, natural log of exchange rate and natural log of crude oil price in the current period. While sannan kuma in muka yi minusing din 84% from 100 dai ba mu 16%, ya gwada kenan only 16% is captured, only 16% variation in the dependent variable is captured by other factors not included in the model, ko kuma is captured by the error term. Shine amfanin saka error term. Da fatan an gane. Sai mu dawo nan F statistic. F statistic kuma muka lura abinda muke bukata shine ba wai value din ba. Abinda muke bukata wannan probability F statistic ya zama na dole ya zama na significant. Saboda shi amfanin F statistic ya gwada maka joint significancy of the model din. Yana gwada the overall significance of the model. How significant is the model? Model din da muka yi gaba ɗayan shi, how is it significant? Is it significant or insignificant? If this statistic, if this F probability value na F statistic in is insignificant, misali ya zama na kenan model dinmu is not significant. Amma if it is significant, ko da at 1%, ko at 5%, ko at 10%, ya zama na model dinmu, overall model din is significant. Ma'ana overall gaba ɗaya wannan test in is significant. So yanzu abin muka dawo nan za mu ga cewa is at 1%. Ya gwada kenan gaba ɗaya wannan model dinmu is significant gaba ɗayan shi. Ko kuma ka interpreting din shi ta ɗaya hanya, ko ka ce gaba ɗaya jointly waɗannan two independent variable din jointly they are significant in explaining the dependent variable. This one dan sake, jointly waɗannan they are significant in explaining the dependent variable at 1%. Sai mu dawo kuma na ƙarshe shine Dobin-Watson test statistic. Shi Dobin-Watson test statistic amfaninsa a model din ya gwada maka first order serial correlation, first order serial correlation ko auto correlation. Akwai wasu abubuwa da ake dubawa kafin a gane. Akwai value na 1, akwai lower value na 1.5 da kuma upper value na 2.5. Ma'ana shine duka test statistic, Dobin-Watson test statistic value ɗinka kada yayi ƙasa da lower value na 1.5 da kuma kada yayi sama da upper value na 2.5. Ma'ana ya zamana tsakanin 1.5 da kuma 2.5. Idan ya zamana yayi ƙasa da 1.5 to akwai serial auto correlation. Idan kuma ya zamana yayi sama da 2.5 shi ma akwai serial auto correlation. To sai mu dawo bayan mun ji wannan condition din, to sai mu dawo mu duba Dobin-Watson statistic din mu anan. Za mu ga cewa 0.61 bai kai 1.5 ba. Kun ga kenan anan yayi ƙasa da lower value na 1.5. Kun ga kenan muna da problem of serial first order serial correlation. Second order serial correlation kuma shi kuma will be subject to test, sai mun yi testing. Inda za mu duba second order serial correlation sai mu shiga biyu anan, muka shiga biyu sai mu shiga residual diagnostic test. Duka anan shi zai gwada maka diagnostic tests inda za ka yi. Misali bari mu fara da normality. Idan muka shiga normality anan muka clicking zai gwado mana ga Jack-Bera. Muna amfani da Jack-Bera test statistic. Shi kuma anan Jack-Bera normality yana da two hypotheses. Normality shi ke showing cewa model din is normally distributed.
one of the hypothesis, null hypothesis of this model yana cewa the model is normally distributed, while the alternate hypothesis kuma yana cewa the model is not normally distributed. To ta yaya zamu gane mu accepting ko kuma mu rejecting? Sai mu duba probability value din mu. If the probability value is not significant, sai mu accepting in null hypothesis, ma'ana the model is normally distributed. Idan kuma probability value is significant, sai mu rejecting null hypothesis, sai mu accepting alternate hypothesis, ma'ana the model is not normally distributed. To anan dai mun ga cewa we are to accept the null hypothesis wanda yake gwada model dinmu is normally distributed. Sai mu sake komawa biyu domin mu yi wani diagnostic testing again. Sai mu yi clicking, sai mu dawo residual diagnostics anan, sai mu zo mu yi serial correlation LM test. In muka shige shi haka ya gwada mana lag 2, za mu yi barin shi a lag 2. Idan mun samu za mu yi canza lag din, mu canja mu rage ko kuma mu kara har zuwa inda muka samu babu problem din. Amma yanzu bari mu duba, sai mu clicking haka. Idan muka yi clicking za mu ga cewa gaba ɗayan shi akwai first order serial correlation a wannan lag din, a lag 2 kenan. Saboda menene? Probability value din mu 0 nan da yake gwadawa yana gwada cewa if it is significant za mu rejecting. Shi ma null hypothesis da alternate din shi, null hypothesis din shi yana cewa there is no serial correlation, alternate hypothesis kuma yana ce there is serial correlation. To idan if it is significant za mu accepting din alternate hypothesis, idan kuma is not significant za mu accepting null hypothesis. To idan muka dawo nan za mu duba mu ga cewa anan probability value din is highly significant at 1%. Kun ga kenan za mu accepting alternate hypothesis, ma'ana akwai problem of serial correlation. To bari mu koma mu manipulating lag din, mu canja lag sin mu gani ko problem din zai tafi. Sai mu sake dawowa haka, sai mu ce to bari mu try lag 1, mu reducing lag. Dama shi one of the remedy na yanda zaka canza, yanda zaka magance problem of serial correlation, saboda shi is the most serious problem in time series analysis. Yanda zaka magance wannan problem din shine ka reducing din lags din. Idan ka reducing lags din, in Allah ya taimaka sai abun ya tafi. To yanzu muka yi clicking OK, za mu ga cewa still dai da muka yi reducing lag in ma still yana nan. So wannan model din yana suffering from serial autocorrelation. So sai mu duba kuma, mu duba stability, sai mu duba still, mu dawo heteroscedasticity test. Duk da dai heteroscedasticity is one of the problem da yake affecting final data analysis. Is the most serious problem in cross-sectional data analysis. Sorry, ba panel ba, cross-sectional data analysis. So shi ma sai mu shiga. Idan muka shige shi za mu ga yana da tests da yawa. Akwai Bruce Pagan Godfrey, akwai Harvey, akwai Glasser, akwai kuma Arch test, akwai White test. Idan muka shiga Arch test, shi zai ba mu daman da za mu yi saka lags. Shi yasa mafi akasari ko ka using Bruce and Pagan ko kuma ka using Arch test. Bari mu fara da Bruce and Pagan. Sai mu zo nan mu clicking. Idan muka clicking za mu ga dukkan su. Shi ma null hypothesis din shi yana cewa the null hypothesis in heteroscedasticity test yana cewa there is no heteroscedasticity. The alternate hypothesis kuma yana cewa there is heteroscedasticity. To idan muka duba gaba ɗaya anan za mu yi amfani da wayannan gaba ɗaya da F statistic da observe R square da kuma scale explain statistic. Nan za mu ga cewa gaba ɗaya probability values in they are not significant. So meaning that babu problem of heteroscedasticity. So sai mu koma misali mu je mu yi Arch test shi ma under heteroscedasticity. Kawai nan za mu canza, muka yi haka sai mu bar shi a lag 1, sai mu yi testing. Kun ga a lag 1 yana akwai problem ne. So anan dadin ta zai baka dama da zaka canza lag din. So bari mu canza lag din. Muka shiga za mu canza lag, za mu yi mai da shi misali lag 2. Muka yi clicking OK, kun ga dai still at Arch akwai, amma ko Bruce and Pagan babu shi. So the next thing kuma sai mu duba stability, mu duba how stable da model din mu yake. Shine zai ba mu daman da zamu zo mu yi Ramsey reset test for stability. So sai mu shiga nan. In muka shiga Ramsey reset test, wannan shi zai ba mu nan zai ba mu Ramsey reset test for specification. Sorry, zamu yi for specification. So sai mu yi clicking. In muka yi clicking zamu gani shi da F statistic ake amfani wannan kawai. Da test statistic, F statistic da kuma probability value. Null hypothesis din yana cewa the errors are normally specified. That is, the errors are normally distributed. While null hypothesis din shi kuma yana cewa the alternate hypothesis yana cewa the errors are not normally
distributed. So anan in kun lura, our errors are specified, they are correctly specified, they are not misspecified in another word. So zamu accepting null hypothesis because one probability value is higher than 1%, is higher than 5%, is higher than 10%. To then we accepting the null hypothesis that our model, the errors are normally specified. So sai mu shiga stability, zamu zo custom estimate, sai mu clicking haka. Zamu fara da custom test. Idan mu shiga custom test sai mu okay. Kun ga gwada wannan abun ya kamata, wannan line din shike gwada 5%, then this is 5% boundary. Wannan green line din dole zama ne yana ciki, in har ya fita to babu stability kenan. Za ku ga cewa ya maintaining a ciki sai dai dan kadan ya fita, muna da slight deviation. To bari mu sake gwada custom square. Still dai anan din custom test, da ku ga OLS kadai saboda shi OLS kawai yake. Sai mu shiga nan, sai mu zo custom square, sai mu clicking nan, sai mu yi nan haka, sai mu danna. Za ku ga cewa akwai highly deviation. Kun ga kenan babu stability in this particular model. So da fatan dai jama'a an samu wannan bidiyon mai ilimantarwa. Da Allah kada a manta sai ai liking kuma a subscribing. Muna matukar godiya, sai mun sake kasancewa a wani bidiyo na gaba. Ma'assalam.